shirye-shirye da Karishma Sound Studio. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi za ya rabauta duniya da lahira. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi za ya rabauta duniya da lahira. Salam alaika mafi girman halittu wayanda ke rayar da matattu. Gane gare ka na zo da bukatu, ni maka sani cikin yantattu. Ka saka zuciya na hanya ta seto, duk daban da zurfi na karatu. Ka sana tashi layin mabiyanka, ranar da za a tadda dukan matattu. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi za ya rabauta duniya da lahira. Kai ne ɗan gatan Ubangiji, babu kamar ka gurin Ubangiji. Mutan gari har ma da 'yan daji, sakuka ya shiga kunnuwansu sun ji. Ba mutane dai ba dukan halittu, kowa ya murnan zuwanka Ahmadu. Jagoran duniya da lahira, lalilale da zuwan Muhammadu. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi za ya rabauta duniya da lahira. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi za ya rabauta duniya da lahira. Idan na kwanta barci kullum fata na shi ne ka zo mun a mafarki. Domin ko duk wanda ya ganka a mafarki, lahira aljanna masauki. Allah da kansa yake yin maka kirari, mulkin ka ya wuce na sarki. Kai zaka cece mu ranar tsayuwa, ranar da kadai ne ke da mulki. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Usman sai na tarihi ne nake begenka. Rasul yarda da tofa da kadan komai Allah ya baka. Haske a duniya, haske a Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi zai rabauta duniya da lahira. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi zai rabauta duniya da lahira. Haske a duniya, Rasulu kai ne haske har a lahira. Duk wanda ya bi ka, shi zai rabauta duniya da lahira. Haske